من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da Makaram. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Idan ba ku manta ba, yau muna 8 ga watan Ramadan. Shekara ta 1439 Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 5 shekara ta 2018, haka ne ko miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, suratu Maryam, wadda sura ce ta kumshi kasas na annabawa, labarin annabawa. Mun ga labarin annabawa da dama a ciki. Yau ma za mu tashi daga kan labarin wani annabi wanda ake ce ma Abul Anbiya, baban ma'aika gaba daya. Baban annabawa shine Annabi Ibrahim. A daren jiya kenan mun tsaya akan aya ta 40 a cikin wannan sura. Za mu tashi yau insha Allah suratu Maryam aya ta 41. Mi Allah ya ce: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه: يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wadhkur, ya Muhammadu, ka ambata musu, ka ba su labari, fil kitabi, a cikin littafin Alqur'ani, ka ba su labarin Ibrahim, Annabi Ibrahim, ka gaya musu wani daga cikin kissa Annabi Ibrahim. Dan dai shi Annabi Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya, ya zamanto mai yawan gaskata al'amarin Ubangiji shi ne, kuma ya zamanto annabi ne. Shi Annabi Ibrahim ana ce mai Abul Anbiya, baban annabawa. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci Annabi Ibrahim a cikin kissan shi, a cikin labarin shi, da abubuwa kala-kala, kuma ya cimma jarabawa. An jarabce shi da abubuwa da dama wanda ya cimma jarabawa. Daga cikinsu manya-manya abinda aka jarabce shi, da kuma inda aka jarabce shi da yanka ɗan shi. Kun gani, yanka ɗa ɗanka wanda kake so, ka ɗauki wuƙa ka yanka shi, to daga umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala jarabta ce wanda take ita ce. To wannan yana daga cikin hallau irin jarabtar da aka mai da shi da uwayen shi. Daman kun sani Allah yana cewa: am hasibtum an tadkhulu aljannata wa lamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum. Kuna zaton za ku shiga aljanna galala cikin arha, irin bala'i na waɗanda suke tun gabaninku, bai ɗanɗane ko bai shahe ku ba, sai kuma an ɗanɗana muku wani abu. To a ƙarƙashin wannan aya za ka ga rayuwa wahala gare ta, ya jama'a. Wani sai a gama shi da uwayen shi, ai ta rikici, sai ta ƙuntata mai a kan suna gaskiya ko ku busu gaskiya, shi dai ya samu jarabta ta uwaye. Wani a gama shi da matashi ta yi ta gallaza mishi azaba. Wani da ya sha wuya dangane da matashi, an ce a yi shari'a da za a yi wani tsoho ne, shari'a awa guda ce za a yi ta, komi an gama ranar kiyama. Cai kai, abinda Hajiya bata mini ma an samu yan watanni ana shari'a. Abinda Hajiya shi ta mishi ma kadai Aisha ai watanni ana shari'a wannan kamun a kai. Ya ci wuya ba wa Allah. Wani a gama shi da ƴan uwan shi, uwan shi ko kanan shi, ga su nan dai sai ta gallaza mai azaba. Wani kuma a gama shi da makwabta, sai ta cuta mishi, kai dai ba za ka gushe ba sai an jarabce ka, ka sa a ranka sai an jarabce ka, sai an ɗanɗana maka
umma da wane ne kawai sai dake tarokon Allah Allah jarabta ta zo mu a hankali yanda zamu iya ta amma ka tabbata da sai an jarabce ka to da yawa mutane an ga wasu da kowaye su to shine tarihin da zamu gani Annabi Ibrahim wani ne dan kadan daga cikin tarihi saboda uwayen shi baban shi ba musulmi bane kahuri ne sunan shi Azara kuma ka san babu abinda mutun ya hiso tamkal a ce baban shi musulmi ne uwan shi musulma ce ya kasance ɗiyan shi musulmi matan shi musulma a haɗu gaba ɗaya a cikin aljanna to amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah ba yanda kuke so ba zai afku sai yanda Allah yake so annabi kanshi Allah ya ce mai innaka la tahdi man ahbabta kai ba ka iya shiryar da wanda kake so walakin Allah yahdi man yasha Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama shiryar nan a hannun Allah take subhanahu wataala annabi Ibrahim baban shi gumakai yake bautata ma sunan shi Azara iya yaran shi karami shi annabi Ibrahim sai ya zo yake ma baban shi galgadi yake ma baban shi wa'azi iya nuna mai wannan gumakan fa hallaka ce wannan gumakan fa ibadar shedan ce wannan gumakan fa ba su iya ba amfanin komai wuta za ku gamu da kai da su to amma da yake Allah bai so ya shiri ba bai yarda ba bai yarda da shara bai yarda da nasiha ta dan nashi a yanzu haka wanda yawa daga cikin jama'a zaka ji wanda Allah ya gama su jarabta da uwayensu sai kaji ana wai yaron nan zai gaya mini kaza ita kuma ka'ida dauki gaskiya a bakin kowa kaji ta kanka duba kankanta shekarun shi a'a ka duba me ya fadi yawa tsahi zaka ga ka gaya musu gaskiya su shekarun ka suke kallo bisa kallon wai menene ka fadi shi kuma abinda za a duba menene ka fadi shin abinda ka fadi gaskiya ne ko ba gaskiya bane shin abinda ka fadi yayi daidai da alqur'ani da sunnar annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko ku bai ba daidai da shi kuma abin takeici abin mamaki yau da yaran nan zai kawo wani kudi ya basu ba a cewa kudin yara ne amma yayin zance sai a ce kai zancen yara ne amma yin ba da kudi cewa za a ba a cewa kai kudin yara ne a bari da yiwu kaga ba zai yiwa ko don kudi ne wannan amfani za a yi da su amma in zance ne in ya gaya musu gaskiya kuma sai su butulce sai su kiya su dinga duba wai shekaru ba gaskiya ba sannan kuma hanya ta da'awa shi kan shi yaron wanda yake so ya ma uwayen shi nasiha ko wani babba nasiha sai ya bi hanya ta girmamawa ta ladabi ba gatsi-gatsi ba saboda mutum in yi rayu akan abu cire shi akan wannan abun wallahi akwai wahala sai ka bi a hankali saboda kai ma da haka kake Allah ya ce kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum fatabayyanu ai kuma da haka kake banna haka kake jirkitata kuke annata da sauransu sai Allah ya muku baiwa kuka gano kenan sai abu a hankali ku duba yanzu abinda zamu dauka hikima a cikin wa'azin da Annabi Ibrahim ya ma baban shi Annabi Ibrahim yana yaro karami iya botar gumki sai yake ma baba sai baban Annabi Ibrahim shi Annabi Ibrahim yana karami ko innahu kana siddiqan nabiyya ya zamanto mai yawan gaskata al'amarin ubangiji shine nabiyan kuma annabi ne menene zaka ba su labari ya Muhammad idh qala li abihi lokacin da yace ma baban shi yace ya abati ya baba yaro ne yake ma baba nasiha ya baba yace limata abudu mala yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a me yasa kake bauta ma abinda baya ji baya gani baya ma amfanin komai ka gani baka ba za ka zaka kace kai baba kai kafuri ne kaga kai gatsai a abi shi da hikima da hankali ka kwatanta mishi wannan abun fa ba shi da kyau in ya kasance mushriki ne mai tsahi ne ya kasance yana abubuwa duk wanda Allah baya so ka zo ka gaya mai wa wannan ba wuta ce saboda Allah ya faɗi a cikin alqur'ani wa bayyin gafara ga duk wanda ya mutu yana shirka wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wanda bai gafara shi ma sai wanda Allah ya ga dama zai gafarta ma wanda bai shirka afwan amma ya kuskura in wane ne shi ya kuskura iya gama bautar Allah da wani ya tabbatar da Allah ya ce bai gafarta mishi kaje inda abu yake
ita kuma shirkan nan ya kamata kai karatun ta kasanta da yawa ba san ba menene shirka ba sai kaga suna ta caba abun su su kuma shirkai ne kuma Allah ya faɗi magana karara aya wacce ba ta daukan tawili inna Allah la yaghfiru an yushraka Allah bayan gafara ga duk wanda mutum yana mai shirka amma da duk hadisin kudusi annabi yace ya ibn adam Allah yace ya dan adam law balagat dhunubaka ananas sama da zunubinka zai cika duniyar nan kai daya ya kai sararin sama kai daya zunubinka ya kai sararin sama thumma laqitani la tushrik bi shay'a kuma ka same ni baka taba shirka ba da ni duba fa sharadin baka taba shirka ba da Allah ko sai annabi yace Allah yace la ataituka bi qurabiha maghfirata da na zo maka da cikon kasar wannan na gafara kai ka zo da cikon kasa na zunubi ni kuma in zo ma da cikon kasa na gafara sharadin kar ka zama to daga cikin mushrikai shirka mugun abu ce ya ɗan uwa musulmi anan kowa ya je makaranta yayin karatu ya san meye shirka kowa ya je makaranta yayin karatu gurin malumai wanda za su gaya ma karara abin nan shirka ne babu sirri babu ganin cewa kai babba ne kai kaza ne a'a shirka ce kawai duk abin da sai Allah zama in kama wani abokinka na halitta kai shirka saboda haka tashi ayi karatu tashi aje makaranta a karanci menene shirka wannan kullu roƙon Allah muke kada Allah ya sa mu daga cikin mushrikai an fahimta ko yace ya baba abin nan da kake bauta ma la yasma'u bayyishi kuma kai da suke bauta ma suna shi wai abun makai wallahi musulunci ni'imat a sassaka gunki a kawo dingirin a aje a mishi wani dagulan ido a shafa mai a mai ado gashi gungurum a zamne wai kuma a zo a dinga cewa yau ana roƙon shi wai shi zai baka kaza shi zai baka kaza shi zai baka kaza ka duba wai hankalin mutum ina yake yi wannan in ka mai magana bayyaji yayi kwaral an sa mai fentur a ido kamar yana ganin ka shi ko bai ganin ka kasa ce ba wani abu ce in ka ture shi bai iya ije ma kanshi kai la hawla wala quwwata illa billah wallahi ayi ka a cikin musulmi ba karamin ni'ima bace Allah da ya zabe ka yayi ka musulmi sai ka gode ma Allah da bai yi ka wani kasurgumin kafiri da bai yi ka wani kasurgumin mushriki wannan ni'ima ce wanda take ita ce al-islam yace wallahi guni an kashe a kuma baya iya ma amfanin komi baba sai mi gaba ya abati inni qad ja'ani minal ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya yace ya abati ya baba inni qad ja'ani minal ilmi ai hakikan wani abu na ilimi min ba ilimin gaba ɗaya bane yazo mishi a'a minal ilm wani abu ne daga cikin ilimi daga cikin ilimi wani abu na ilimi yazo mishi saboda fauka kullu zai ilmin alim saman kowanne masani akwai sani ya tike gawa Allah subhanahu wa ta'ala ai kun ji bai ce ba shine mai ilimi gaba ɗaya kun san kisa annabi Musa da muka yi ta baya ko da mutanen shi suka tambaye shi wa ilimi yace shi ne sai Allah ya tura shi yace kaza yaje gurin Hidir yaje yayi karatu yaje makaranta ya dai sa ko wanda ya yi shi ilimi an gane ko to ja'ani min al-ilm ma lam ya'tika ya baba wani ilimi ya zo mini shine wahayi da Allah yake aiko Jibril yana mini ma lam ya'tika wanda bai zo maka ba ya baba ilimin wannan ba a zo ba a gaya maka ba shi ya baba fattabi'ni ya baba kabini fattabi'ni ahdika siratan sawiya in shiryar da kai hanya mai daidaiciya in shiryar da kai hanyar da Allah yake so in shiryar da kai hanyar da zata kai mu aljanna fattabi'ni kabini baba ilimi ya zo mini wai abun mamaki didda a addini ku duba bangaren duniya ku duba bangaren addini bangaren duniya kowanne uba ya tabbata ya yarda in ya sa dan shi makaranta zai iya dauko wani ilimin da shi baban bai yarda in ya sa shi lokal in ya sa shi zai yi kwaran shi ya koyo duka ko English ko zai yi karatu na zamani wanda shi baban ya tabbata bai yi da wannan ilimin to me yasa addini kuma ba haka ne ba kawai daga yayi ilimi na addini sai ka ce ka kalle shekarun shi ashe kowa
yanzu shi misali an sa yaro makaranta ya je yayi likita gona ko ya je yayi likita dabbobi ya zo ya karanta iya bada magunguna na dabbobi da sauransu shi uban ya tabbata bai da ilimin wannan ko kuma yayi likitan mutanen ma idan baban bai da lafiya fa yaron zai nema ko kaza yake zo aje a duba a gani me ya kamata a sayi mishi to me yasa in bai iya ba alwala bai neman yaron in yayi karatun addini sai ce a dan yaro dai kare kaga wani irin canji wanda bai tafiya ka tabbata yaro yana iya yin ilimi ya hika kowane uba ya san in dan shi yayi karatu iya kai wani matsayi wanda ya yi shi ilimin kuma kowane uba iya alfahari a ce dan shi yayi karatu himana kana alfahari ka ji dadi dan ka dai yayi karatu to me yasa addini kuma in aka zo ba zaka yarda ba ka sallama lalle yaron nan yayi karatu ya shirye da mu shi kuma wannan annabi ne jai fattabi'ni kabini saboda wahayi ake mai to anan gurin wannan mas'alar ta fattabi'ni kabini da yawa daga cikin mutane sun tabbata sun san cewa jingina ga babban rungu ba ta gudda yunwa ko ba haka bane jingina ga babban rungu kana jin yunwa ka zo ka jingine da wani rungu cike da abinci ta gudda ma yunwa ba ta gudda yunwa ka duba baban shi ne shi annabin Allah ne amma baban shi kafure ne annabi nu annabin Allah ne dan shi kan'an kafure ne lut matar shi kafura ce ashe ko menene sai kai dangane bayya kai ka in baka bi Allah fattabi'ni kabini kawai ahdika siratan sawiya wani bai iya zuwa da addinin ka kawai kai ka ce ai kai baban ka kaza ne kai ka je ka more ka ci karin ka ba babba ka ce kun shiga aljanna tare sai baban ya shiga aljanna kai ka shiga wuta mun ga misali shi iri daban-daban annabi nuhu ba iya kiran din shi lokacin da ruwa ya sauko ko annabi nuhu da ya shekara 250 yana kira mutane su bi Allah suka ki bin imani ya musu addu'a yace rabbi la tadhar ala al-ard min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara ya musu wannan addu'a Allah ya umurnin sama ta zubo ruwa kasa ta kullo duk idan da yake gari tare da ita Allah ya sa yayi jirgin ruwa aka ce yayi kiran kowanne mace da namiji su shiga jirgin wannan babu inda a duniya ruwan nan bai halakar da abun ba sai wanda suke cikin jirgin annabi Nuhu su kai suka yi saura annabi Nuhu iya kallon dan shi yana kiran shi ya bunayyar kan ma'ana ya dana ka zo mu tafi kar ka zamanto daga cikin halakarku dan ya zabga da gudu ya bar shi saboda ba ya da imani kuma Allah bai tsere da shi ba qala sa'awi ila jabalin yace zan tai dutsi baba zan tai dutsin wancan ya asimuni min alma ya isa zan je in wannan kudai saboda ya dauki baban nashi ya dauki baban nashi haka shi yake duk abin da ya wadi kariya ne aka dinga zubur wadan nan dan shi uban yana la asimal yawma min amrillahi illa man rahim babu wanda zai koye zai kauce ma al'amarin nan ubangiji sai wanda Allah ya ji kai ka zo mu tahi iya wadi yana wadi yana so ya zo su shiga jirgin ruwa yaro ko yana nata hidusi sai Allah ya ce fa hala bainahumal mawsh sai wata kunwa ta zo kamar dutsi a cikin ruwan da gitta tsakanin su bai ganin shi sai dan ya durmiya to ka gani in kai kana takama kai babanka babban malami ne wallahi sai kai ka bi Allah kawai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiran Fatima yace mata ya Fatima bint Muhammad ya ke Fatima diyan Muhammad salini min mali ma shit ki tambaye ni daga dukiyata abinda ke so ina da in baki la agni anki min Allah shay'a ban na iya miki komai a gurin Allah diyan shi wa Fatima fa ya gaya ma wannan magana ina zaka sa kanka idan annabi ya gaya ma Fatima wannan magana ashe kowa sai yayi sai kai kawai sai kai kar ka zamanto daga cikin mushrikai ya kasance kana sallah kana azumi kai imani shiga musulunci kana tabbaka su in kana so ka samu falahi ka samu aljanna Allah ba dogara da wani jingina ga babban rubuta gudun yunwa an gane ko shine makasudin magana
يا أبتي لا تعبد الشيطان كاكرنتونا يا أبتي لا تعبد الشيطان إن الشيطان يا أبتي يا بابا لا تعبد الشيطان كدين بوت الشيطان إن الشيطان شي شيطان كان للرحمن عصيا مي ساقوني قال الرحمن داما مي ساقوني تندن داما شي شيطان تنيوشي lokacin da Allah ya aliti annabi Adam ko yace mishi usjudu li Adam fasajadu illa wa illa iblis tun daga nan aba wastakaba ya kiya yayi girman kai yace shi ba zai ba sujada ga shi daga nan Allah yace ya zaka yi in saka abu kiya yace shi kuma dan girman kai yace Allah ya za a yi mutun ne ba ka halice shi da bakal kasa mai tadi ni kuma an halice ni da wuta mai haske kuma Allah ka ce mai girmama shi girman kai saboda shi ne ba shi bane mugo abu kenan Allah ya tsine mai albarka ya hutta shi daga rahaman shi kuma aka ce mai ukhruj minha ka huta daga cikin aljanna kai rajim ne mai abun tsine ma albarka ne anan shedan ya san lalle lalle abinda Allah ya fadi gaskiya ne sai ya ce to ya Allah ina roƙonka a jinkirta mini sai ranar ƙarshe kal aka ce Allah kuma yace je kana jinkirta maka sai shi da yace Allah da girman zatinka wannan saboda shi aka mun wannan aka fitar da ni aka tsine mishi aka fitar da shi yace to sai na bi shi da zuriyar shi din na batar da su ba ni dai ba zan hallaka Allah yace ka je da kai da wanda ya bi ka abu da tana nan tana tsumin ku duba tun wannan lokacin kuwa muke kokowa da mu da shi kada ka bauta ta ma shedan ya ce ai ba shedan ba yake bauta ma to duk ibada in ba ta Allah bace ta shedanci ibada bi ci kawai in dai ba Allah bane kake bauta ma to shedan ne kake bauta ma alam ahad ilaykum ya bani adam Allah ta abu da shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim na'am ku ba alƙawli ya dan adam kada ku bauta ma shedan Allah ta'abu da shaitan innahu lakum aduwwun mubin mai bayyana kiyayya ne tare da ku wa laqad adalla minkum jibillan kathira Allah yace shaitan kinnan ya fatar da jama'a da yawa tun gabanin ku har yanzu ku ku lura ku san aikin shaitan to za ta da rayuwa duk ibada in dai ba Allah bane kake bi to ka tabbata shedan ce kake bauta ma ko da baka huto baka ce shedan kake bauta ma a kirikiri da mun ba mai huto a ce shi bautar shedan yake ko to la ta abu shedan kuma shi ne kawai in dai ba Allah baka bauta ma to shedan ka bauta ma shi kenan innahu kana inna shaitan kana lirrahmani asiya mun ji wannan sai mi gaba ya abati inni akhafu an يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا نعم قال يا أبتي يا بابا إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن إن تصورون عذاب تشاهيك دقبور الله الرحمن فتكون للشيطان وليا كزمنتو masoyi da shedan a cikin wuta ku zauna tare wali wanda suke tare majibincin al'amari kaga idan bai bauta Allah kenan bautar shedan yake kenan tare suke za a zo ranar kiyama shedan ya musu diskur din shi na karshe kuma su shiga wuta tare kenan ya zama wannan ai mun sha bayanin shi wannan diskur din shedan na karshe kowa ya san shi sai za a shiga wutai zai tsaye da mutanen shi gaba daya ya hau mumbari ai mana liman ne zai gudu ba karshe ya ce musu inna allaha wa'adakum wa'ada sirik Allah ya muku alkawali alkawali na gaskiya ya cika muku wa ana wa'adtukum fa akhlaftukum ni kuma na muku alkawali to na saba muku ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum kada ku zarge ni ku zargi kawunan ku kawai ni ban iya taimaka muku da komi ku muku ya taimaka min da komi huduba karshe kenan Allah sa mu cikin su wannan huduba kan Allah sa mu ji ta muna can aljanna insha Allah sai mai Allah ya ce qala araghibun anta an alihati ya ibrahim
لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. الله أكبر. قال أراجب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. يتي يا إبراهيم يزكى دنجا كين إيا ينجدانا ألو لنا نوا كادنجا كينسو كنا زاجنسو ويتو ونن مغانا نيمي مي لوشي مي تبشي كوي شي زاجنسو نيكي إيمانا مغانا مي لوشي مي تبشي مغانا تكن هنيا كاقيا ما متاني حجة كوي بكسون سني كوي بكسان سني ai shi mai karna ma haka yake bai sai amma ya saurare ka bale fahimci abin da kake nihi ka ga mai hujja hujja mai karhi a kawai baka so ne baka so zagi sai ma zagi su ne yake to Allah bai so ya shiru ba Allah bai so ya shiru ba tunda mun ji bayanin cewa dukkan wane ne naka bai isa ba ya shiga aljanna face in Allah ya shirye da shi mun ga bayanin cewa yanda Fatima annabi ya gaya mata mun ga bayanin matan annabi kansu su kansu mi annabi yace musu ya ni Allah ta kwana Allah yace ya ni sa annabi man ya ati min kunna bi fahishatin mubayyina nudha'af laha adab laha al'adab dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira matan annabi Allah yace duk wanda tazo da alfasha mubayyina za mu lullumka mata azaba kuma Allah mai iko ne akan ya azabtar da ku Allah yace lastunka ahadin min an-nisa'i ni taqaitun amma in kuka ji tsoron Allah ba dai bane kuke da matan ku to ku duba duk wani bangare wannan da wannan wannan da wannan kawai sai kai magana ta kare kuma ku duba maganganun da ya wadi magangani masu tabshi ya abati ya baba ilimi ya zo mini ka bi ni in shiryar da kai ya baba dan me kake bauta ta ma shedan ya baba wannan bayyaji bai gani bai amfanin ka da komai ya abati inna shaytan kana lil insani aduwwun mubin ya abati ku duba maganar da yake mai tabshi amma da karshe baban da Allah bai so bai shiri mi yace arajibun anta an alihati ka dinga zage iyayen gidan nan na allolin wannan kana zagin su ko to saurara ka ji wannan maganganun naka musu zuwa ko ina la illam tantahi idan baka hanu ba la arjuman nak zan jejehe ka kai wa hajulni maliya ka kaurace mun guri mai nisa ya kore shi daga gidan shi tai ya bashi gari ya bashi gidan shi mutun nawa aka kore a gidansu saboda wadin gaskiya mutun nawa aka kore daga gida saboda wadin gaskiya innaka la tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha kai di yanda kai baka iya shiryar da wanda kake so ya shiryo allah yake shiryar da wanda yake dama abinda yake kanka kai kai ka fadi bakin magana da kenan wato natija anyar raba ayar raba wannan ba hannunka ba take amma abinda yake hannunka kai kai ibada kuma ka hadi shikenan an yarda ba a yarda ba wannan ba a hannunka ba yake shine mutane ba su gane ba ji kake wai dole dole lalle lalle sai an yarda a ba dole bane sai an yarda wa ma ala rasuli lal balag annabi kanshi ba komai yake kanshi sai idan sako ka hadi kawai kai rayuwarka kai kai ibada kuma ka fadi ya yarda kai ya yarda wannan ba a hannunka ba yake dalilin yanda annabi ya ce mu wani annabi zai zo gurin ubangiji ranar kiyama bai yi da kowa shi ɗaya zai zo tun mutane kuma Allah bai kama shi akan bai yi da sako ba ya yi da sako su mutanen ne ba su yarda ba sai annabi ya tai aljanna dukkan mutanen nashi su tayuta wani ya zo da mutum ɗaya wani ya zo da mutum biyu wani da mutum goma wasu da mutane da dama shine annabi yake so ya samu al'ummar shi da dama to ka gani Allah bai kama shi akan bai ida sako ba a'a ya ida sako saura wannan ta rage ga mai shiga rijiya ya yarda kai ya yarda shi ya sani amma kai kai ibada kuma ka fadi shine aikin da yake kanka abinda aka dora ma kenan ka fadi kuma ka fadi ta hanya mai kyau ka fadi da laluma ka fadi da tafsassan magana ka fadi da hikima ba gatse gatse ba an gane da kyau ko akan wancan ayat da muka ce yanzu ka dalika kuntum min qabl fa manallahu alaikum fatabayyanu malam babba kullu yake buga mun misali cewa in kare dauka shi
in ka zo kace sai ka kwace kashin wannan sai kun yi fada da kai da shi ko ba haka ba za ku ta rikici amma kana son kashin wannan kai zaka yi wani abu da shi yanko wata tsokan nama ka kaka aje a kusan shi ya gani ya sai yadda kashin da gudu ko ya she gudu nama sai ka dauki kashin ka in ka zo imamu tun wa'azi ga ya mishi abubuwan da Allah yake so da farlan su da ladan su da wanda za su kai shi aljanna direct sai ka sa ya zubda duk wani tarikicin da ke shike shi sai ka sa ya dogara ga subhanahu wataala hikima ce ta wa'azi kenan ba gatsai gatsai ba saboda shiriya ba a hannunka ba take kai kuma kana so su shiryu amma shiriya ba a hannunka ba take bai kai ba Abi Talib wanda annabi ya rayu a gidan shi ku duba ba ya dau nauyin shi a gidan shi ya girma baban Ali radiyallahu anhu amma da karshe bai musulunta ya mutu a kaburi ku duba ba annabi ya so Abu Talib ya musulunta ya zo mutuwa suka zo annabi ya shigo iya so ya musulunta ya cewa ya amma ka faɗi wata kalma daya ta zama mini hujja a gurin Ubangiji ka shiga aljanna sai suka shigo manyan kasurguman mushrikan su Abu Jahal su Abu Sufyan da su wane ne suka kalle shi suka yi murtike huska Abu san kam darira suka ce za ka hudda shi daga cikin addinin iyaye da kakanni za ka hudda shi gashi Muhammad yana faɗi ga su shi kuma tsoho a kwance bisa shimfiɗan mutuwa ya kalle shi yace laqad alimtu anna dinan muhammada min khairil adyan al bariyat dina Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah yace laqad alimtu anna dinan muhammada lalle na san addinin muhammadu min khairil adyan al bariyat dina shine mafificin addinai a bisa doran kasa yace falau dal mulamat kun ba dan zargi ba na mutane kalkun mutu a ce dan kakan ku sai da yazo mutuwa ya musulunta yace da ka same ni ina mai biyayya zargi wai ya jama'a zargi wala takhaffillahi lawmat lahi kada ka ji tsoron a cikin sha'anin Allah zartar da aikin Allah kada ka ji zargin tsoron zargin mai zargi zargi kawai ya hana shi musulunta kenan babu yanda za a yi shi dai annabi ya ida shari'ar nan a hannun Allah subhanahu wa ta'ala take mi Allah ya ce qala salamun alayk ya ce aminci ya tabbata a gare ka aminci da ni da kai da yace zai ce shi ko ya kore shi daga gidan shi ya ce sa astaghfiru laka rabbi innahu kana biha fiya zan nema ma gafarar ubangiji na har yanzu shi annabi Ibrahim yana stan zai roki Allah saboda ubangiji yana amsa addashi yace zai roki Allah baban nashi ya musulunta yace salamun sa astaghfiru laka rabbi amma wa ma kana istighfaru ibrahim li abi istighfarin da yama baban shi bai zama to komi ba bai ba Allah bai raba musulunta kai shiriyan nan koda kana cikin musulmuwa kullun ka dinga addu'a Allah ya barka a cikin musulunci wallahi lokaci ɗaya zaka jure dan zuciye ba a hannunka ba take a hannun Allah yake a hannun Allah take kullun annabi yana addu'a wannan Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik kullun yana wannan addu'a annabi yake wannan addu'a ba balle mu ai ya Allah ya mai caccanza zuciya ka tabbatar da zuciyata akan addininka kullun yake faɗin wannan magana ba Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik ya Allah mai caccanza zuciyata ka tabbatar da zuciyata akan addininka annabi yace da yawa mutane za su mareta su wayi gari sun kafurta da yawa za su waye kan da murci sun kafurta to in ka je ka mutu a kurun lokacin da ka kafurta yake nan ai kaga an yi ta Allah cika mu da imani sai mi gaba innahu kana biha fiya shi yana amsa addu'a na وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون
بدعاء ربي شقيا يتي واعتذركم زنتي ان باكو غري يا يا غا ابن بيي يا كوريش ان شا غغور ميا باب يند زاي كوي زنتي ان باكو غري غبا ديا وما تدعون من دون الله da abin da kuke kira wanda ba Allah ba kuke bautar shi kuna kiran shi ya biya muku bukata wanda ba Allah ba ni zan tahi wa adu rabbi in je roƙi ubangiji na in yi ibadar ubangiji na asa Allah akuna bid'a fi shakki insha Allah ba zan zamanto ba shakki daga cikin roƙon ubangiji na zan tahi ya ba su guri ya tahiye shi ba su ba shi magana ta kare kaga anan gurin idan kai abu ya kiya dole ka kusa inna ardi wasi'a kai shiryan nan ta Allah ce kai da abunka kai da komai ka fadi yaki dauka ba yanda zakai sai ka je inda zaka bautata ma ubangijin ka bauta take ki eh dan hijira har yanzu bata kare ba hijira da fari hijira kaso biyu ce akwai hijratul ma'asi da kaurace ma duk wasu zunubai su kwana ta zo maka hijratul min makanin ila makan daga guri zuwa guri amma in baka kaurace ma ba duk wani zunubi kai ne kana ta cabinka kana abin da kaga dama a garin kuma kace hijira zakai ka koma wani gari saboda bauta bautar ubangiji to anan ma baka daidaita ba kuma balle ta canza ka je da kwari hijira sai ka zamanto mustaqim na'am eh fastaqim kama umirta ka zamanto mustaqim kai kuma kake ga wasu hari farmaki yana zo maka na rayuwa wanda ba zaka iya bautar ubangiji ba to an baka dama ka ciru daga wannan gari ka koma wani gari dan ka samu ka bauta ma ubangijinka kuma zaka samu ladan hijira amma kai da baka daidaitu ba anan kuma ka ce nayi hijira wannan bi babu ce kai baka yi ba duka hijira wa batta da lada wannan wa tazlukum ma tad'una min dunillah zan yi tsere muku in tahi in barku in nisanta da ku da abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba wa ad'u rabbi kuma in je in bautata ma ubangiji na ina roƙon shi asa Allah akuna bi du'a rabbi shaqiya ya kusa ko kuma ya tabbata ba zan zamanto ba shaqi matsiyacin lahira shaqi wanda baya bin Allah dangane da ibada ubangiji na da nake sai ka kaga ba falam فَاعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا فَلَمَّا اعْتَزَلَهُمْ يَعِنْ دَيْ قَوْرَةِ مُسْيَةَ يَتَنْ يَبَرْ مُسْبُرٍ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ دَ أَبُنْ دَسْكِي بَوْتَ تَامَا وَنْدَبَا أَلَّا بَا تو dalilin wannan tunnan duniya ga sakewa da Allah ya bashi annabi Ibrahim wa habna lahu sai muka bashi kyauta wanda take ita ce ta da Ishaqa kuma ya zama annabi wa Yaqub da da Ishaqan Yaqub shi kan Ibrahim kenan kuma shi ma ya zama annabi saboda wa kullun ja'alna nabiyya dukkan su mun san su annabi mun sa su annabawa ne tun da ran shi ya ga dan shi annabi ya ga jikan shi annabi tun da ran shi wace irin kyauta ta yi wannan iya da raiwa ya ai hida Ishaqa annabin Allah ne Ishaqa ya ai hida Yaqub kuma annabin Allah ne kuma shi Ibrahim din yana da rai wanda Allah ya mai kyauta wanda take ita ce shi annabi Ibrahim bai aihuwa da fari iya da biya iya da mata wanda ake ce mata Hajara nan cikin bulaguran da ya tahiye shi hal aka bata baiwa a hanya a cikin wata kissa baiwar ta cire ta bashi tace ga Hajara ga ishi ita Sara sunan mata shi Saratu da fari ita Hajara baiwar ta ce ita bashi ta bashi kuma da ya tafe ta sai ya samu da Isma'il shi ma annabi ne annabi Isma'il na'am kun ga wannan kissar tiyawa ce kissar gina kan garin Makka dogon labari ne in muka fara shi lokacin bayan Isa ala kullu hal ita dai Saratu da ta ga Hajara ta aihu sai ta ce ma Ibrahim ya dauki wannan dan na Isma'il da shi da uwan shi ya kai su dashi ya zuba yace ya zan yi in zuba dana da wannan Allah ya aiko Jibril ya ce abinda Sara ta ce ai Allahu akbar kenan ya bu umurnin ma umurnin Allah ya ba umurnin Sara ba ya kwashe su ya kai su jeji wanda yake shine da mutum sai da kuna mu da tsakuna yanzu da sai ta yi shi
ta biyo shi tana ila man ta turukuna zuwa wa kabarmu ya kyaleta yace mata a tace mishi Allahu amaraka bi hada Allah ya umurce ka kamu nan yace mata na'am Allah ya umurce nin kaku sai ta bar shi ta yi tace idan lai dai yakun Allah Allah baya kunta ta mana ta bar shi ta yi ta komo gurin danta kaji mace mai imani kunji isilin gina garin Makka jindin nan gurin zancen da yawa ne da ruwan su ya kare iya ta buga kafa ta buga bisa dutsen Safa ta komo Marwa har ta yi so bakwai tana neman ido na ruwa bata samu ba shi guri ya sabko daidai inda yaron yake ya tambaye ta wace ce tace ana Hajar ni ce Hajara matan Ibrahim alaihi salam ila man taraka kuma Ibrahim zuwa wa Ibrahim ya barku a daji tace tarakana ila Allah ya bar mu zuwa ga Allah Jibril yace laqad taraka kuma ila kafir ya bar ku gurin wanda ya cancanta a bari Jibril ya bugi kasa sai idan ruwa ya kugo isalin rijiyar Zamzam Jibril ya gina ta Allah ya aiko Jibril ya gina ta malaika ya gina ta ruwa ne wanda yake babu kamar shi a duniya a yau annabi yace Zamzam lima sharibala ruwan Zamzam maganin abinda aka sha shi dan shi kawai yayi ta gangaro da kudu ta zo ta tattare shi tace zumma zum tattaru tattaru ta aka ta wuri guda shine zum zum tattaru da yi zibe shi memana annabi yace rahimallahu ummuna Hajar Allah cikan uwan mu Hajar law tarakatuhu da ta bar wannan idan la kana aynan ila ma sha Allah da ido ne na ruwa ya tai har inda Allah ya ga dama ta tattara shi shikenan ya tsaya ana har yau kuma ba a isa ba a kura shi a kanko ma ya tafi wani guri Zamzam baka iyawa duk inda kaga Zamzam dauko shi kulhu shi aka yi aka shi ya kullo baki shi nan area amma bai ta iya kanko yau kai masu kuɗi na yanzu ba sai su sa ba kilo 1000 riyal sai a sa a yi pompon Zamzam ba eh mana amma bai ta iya sai dai a tanki a kwasa a zuba a tanki sitan ta yi tai kawai to haka al'amari yake ta iya kaga Allah da ya ba shi da Isma'il da aka musu haka kuma ya ba ita Sara ta aihu ta samu da Ishaqa Ishaqa nan hallau dan shi Annabi Yaqub Annabi Yaqub kinnan kuma dan shi Annabi Yusuf subhanallah shi yasa Yusuf ake ce mai mai daraja dan mai daraja dan mai daraja dan mai daraja karimun bin karimun bin karimun bin karimun shi Annabi Yusuf Annabi baban shi Annabi Yaqub Annabi kakan shi Annabi Ishaqa Annabi baban kakan shi Annabi Ibrahim Annabi silsila ce kawai ta annabawa an samu annabawa da dama a cikin su banu Isra'il kenan amma shi Isma'il da aka yi shi can ba a samu ba Annabi a cikin zuriyar shi sai da aka zo shi kan shi na 25 shi Isma'il sai aka samu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cika makin annabawan shugaban ma'aika gaba daya to kun ji yadda al'amari yake tafiya kuma zuriyar shi ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da baban shi Abdullahi da uwan shi Amina daga zuriya guda suka kullo da aka zo shi kakan shi na biyal suka rubu haka sai daga wannan bangaren aka samu baban shi daga nan aka samu uwan shi sai aka samu shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka zo daga kakan shi na biyar zuriya ɗaya ce zuwa Isma'il kaji yanda zuriyar shi take to haka al'amari yake kaga kyauta ce wanda take ita ce da sababin hijirar da ya koma ga Allah wa habna lahu min rahmatina na وَوَهَبْنَا لَهُمْ مِنْ رَحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا الله يتي وَهَبْنَا لَهُمْ مِنْ رَحْمَتِنَا لَلَّي مُنْ بَاسُ كَوْتَا وَتَّتَكِ إِتَجِي دَغَ رَحَمَمُ وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا مُنْ سَنْيَا مُسُ حَلِشِي وَنْدَ أَكِي أَمْبَتَوْنْسُ مَدَوْكَكِي duk wanda ya ambaci sunayensu ya ambaci sunayensu da daraja da daukakawa duka addinin wannan da yahudu da nasara da musulmi gaba ɗaya an ce Ibrahim kaga suna girmama shi an ce Ishaq suna girmama shi an ce Isma'il duk suna girmama shi duk kowa ya rada shi lisanin sidiqin aliya an daukaka shi sai mi gaba واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا الله سبحانه وتعالى daga nan ya bamu wani labari dan kadan daga cikin kissa annabi Ibrahim da mun ci ita wannan sura ta zo da
labarin annabawa guntu in ka gangama sai ka ga tahiyar sadar ta beke gaba daya. A canjan can annabi Musa dama mun yi bayanin shi a can wancan farkon surai, amma wani bayani ne muka yi bulaguro ne da suka yi da shi da Khidir ko zancan neman ilimi ne zancan karatu. To kuma hallau ga labarin shi ya sake dawowa a cikin sura dai. Hallau Allah ya ce wadhkur fil kitab, ka gaya musu ya Muhammadu, ka gaya musu a cikin littafin nan na Alkur'ani da muka baka, ka gaya musu zancan Musa hallau, ka gaya musu labarin annabi Musa. Innahu kana mukhlasan, dan shi Musa ya zamanto mukhlasan, keɓantacce ne. Mukhlasan daban, akwai kira da tace mukhlisan. In aka ma lamkin fataha mukhlasan, ai Allah ya keɓantar da shi. Special ne shi na Allah ne special ma. Shi ne mukhlasan. In ka ce mukhlisan, ai mai inganta aikin shi ne ga Allah. Duka dai abin kirki ne. Allah ya keɓantar da shi nashi ne, ko kuma mai inganta aiki ne ga Allah. Kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, kuma ya zamanto rasulan ma'aiki ne kuma annabi ne. In ka ce mukhlasan, wanda Allah ya keɓantar da shi, amina ne Allah ya keɓantar da annabi Musa. Mun bar azance annabi Ibrahim ko mun wuce, yanzu zancen Musa muke akan wani ɓangare shi ma na rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Musa inni astafaituk ala nas bi risalati wa bi kalami fakhudh ma ba'uti fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Allah ya ce ya Musa, ni na zaɓe ka daga cikin mutane da aikena kuma da magana ta. Magana Allah ya mai magana, annabi Musa Allah ya mai magana, subhanallah. A nan duniya kuma babu wanda Allah ya ma magana a nan duniya sai Musa. Shi yasa kuka ji ana cewa Musa kalimullah, wanda Allah ya ma magana kalimullah. Eh, wasu na cewa kalamullah, magana Allah ko a mu yanzu a Hausa ake kallonmu, kallonmu Musa kallonmu, ko mi suke ne da kallonmu. Shi isilin magana ce ake kalimullah, wanda ya ji magana Allah. Annabi Musa lokacin da yana gidan Fir'auna, da wani hatsari ya samu ya buge dan tuwon Fir'auna, fa wakazahu Musa faqada alayhi, ko da ya mai kutuho sai ya mutu. Da ya mutu ana neman shi a kashe shi, wani ya zo ya ba shi labari ya ce fa khuruj minha matsakautar garin nan, ni na baka labari ga sunan Fir'auna ya sa mutane ana neman ka, ashe kai ne ka kashe dan tuwon nan nashi. Musa ya huta daga Misr, ya tafi ya kama hanya bai san ba inda zaya, iya ta roƙon Allah, Allah ya sanya shi kan hanya ta daidai. Har ya zo Madina, da ya zo Madina ya iske wasu gururin ja kisa shi wannan bangare ita ma za a zo. Ya musu barwa, ya sabga a gidan wani tsoho, ya da ɗiyan shi ƴan mata guda biyu, har ya armi ɗiyan tsohon nan. Ya arme ta inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi tsohon sarakin da ya ce shekara takwas zai yana mishi aiki, amma in ya cika goma fa min inda wannan daga gare ka ne. Ya ce ka yi shekara takwas shi ne sarakin, amma kai goma daga gare ka ne. Ibn Abbas yake cewa shekara goma ya yi, shekara goma yana aiki, aka arma mai biya wannan ta wannan tsoho lattijan wannan. An gane da kyau ko? A nan Musa ya ɗauko matar shi ya kamo hanya cikin dashi, ga dare, ga iska, ga duhu, ga ɗari, iya cikin wani irin hali, sai ya tsinkayi wuta can nesa haske, ya tsinkayi haske. sai ce ma iyali nashi, idh qala li ahli imkuthu inni anastu nara, imkuthu ku zamna a nan gurin, imkuthu ahli, in an ce ahl ana nihin mata da iya, kuma an ce ahl ana nihin mata, matarka ko ita ɗaya ce ahlinka ce, saboda a lokacin ita amarya ce ko bata aihu ba, bata aihu ba, amma sai aka ce idh qala li ahlihi, lokacin da ya ce ma ahlin shi, imkuthu ku zamna a nan, inni anastu nara, na tsinkayi wata wuta ga ta can, la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'alan nari huda, la'alla zan je in kawo muku qabas bakin wuta a zo a ji, la'allakum tastaluna aw ta'aya, ko da yake ji wuta ko ku ji wuta da sauransu, ko kuma ajidu 'alan nari huda, a wancan mutanen da suke can in na zo zan samu a gwada mini hanya, na ɓace cikin daji ne suke. Annabi Musa ya aje iyalin shi ne iya tahiya kawai sai shi an mai magana.
yace ya Musa innani ana Allah. Allahu akbar. Yace ya Musa nini Allah. La ilaha illa ana. Babu macancancin amma ibada da gaskiya sai ni. Fa'abuduni bauta mini. Musa min janibi Tur al-Ayman daga gehen dama shine kafin wanda zamu zo ko. وكان رسول الله نبيا متجب وكذا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. الله يجزي ونادينا وسمك يكيرش من جانب الطور أقسم توس أمنا نطور سنين الأيمن دعشارا دامشي وقربناه مكقسم تودشي نجيا مكباشي شاورا مكباشي بياني. Subhanallah shi kadai yaji magana Allah Allah yaji mai magana ya cakulo ashe wutar wannan hasken wannan da ya gani ba wuta bace ba Allahu ne subhanahu wataala hasken Allah ne mai magana to yaya akai Allah da yace innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimus salata li dhikri inna sa'ata atiyatun aqad ukhfiha Allah din ya bashi risala message din da zai je ya kai annab Musa yaji dadi yaji dadi anan kuma sai istignal fursa sai dauki occasion fursa shi ma yayi wasu addu'o'in shi a lokacin Allah amuni kaza amuni kaza amuni kaza qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli haruna akhi ashrir bihi azri wa ashrikuhu fi amri sai ce kai musabbiha ka katira wa nadhkuruka katira innaka kunta bina basira qala rabbi ya ubangiji ishrah li sadri ka hore min kirjina in iya daukan nauyin wannan aiki ishrah li sadri da a ce wanda kowa yana iya yin ta rabbi ishrah li sadri Allah ka hore min kirjina iya daukan karatu iya daukan nauyin duka wannan abubuwa saboda qur'ani nan kaya ne mai nauyi da kuke ganin shi inna sanulki alayka qawlan thaqila magana ce mai nauyi sadari ya Allah ka hore min kirjina wa yassir li amri ka saukaka min al'amari na ya Allah wa halul uqdatan min lisani daurin da yake halshe na Allah ka warware shi daga wata ruwaya an ce yana da kamar bulki bulki ne a lokacin wacce ce sun ce a kissai tun lokacin da fir'auna ya guda shi yace wannan yaron shine zai kashe shi Asiya tace ba shi bane wata ruwaya tana cewa sai ya ce to bar zan guda shi ya kawo dabino da wuta yace bar wanda zai dauka ai ina gani inda hankalin shi ya kai yanin shi wajen dabino aka karkata mai wajen wuta ya dauki wutar bata yi bazahi bata yi bazahi bata yi bazahi kun ba fir'auna ba da wawanci wuta sai ya tura ta halishin shi ta zama na ta yi zai sai yadda ya ce ha ba shi bane to kaga wannan abubuwa ne dai Allahul musta'an Allahu a'lam bi biha to shi dai Musa ya ce ma Allah a hudda mini kullun da yake halishe na magana ta zama sak yafqahu qawli dan su fahimci duk abin da nake fadi anan kuma yayi wata addu'a wanda babu wanda ya taba ma dan uwan shi wannan addu'a duk san ka dan uwan ka ba kai sai ka mai wannan addu'a yace waj'al li waziran min ahli Allah ka sanya min mataimaki waziri min ahli daga iyalaina dan gidan kai ba wani ba ma za a sa haruna akhi haruna dan uwa na Allah shi ma ya zama annabi na'am duba ba Musa ya roka haruna ya zama annabi waye sai yanzu ya roka wani ya zama annabi kai kanka ba annabi bane wannan magana tarihi ko waye sai ma dan uwan shi addu'a a yanzu wanda zai kai yanda Musa ya ma dan uwan shi Musa ya roki Allah haruna ya zama annabi haruna akhi ashrir bihi azri wa ashriku fi amri Allah ka karowa shi da ni ka sanya shi tare da ni cikin al'amarina kai da karshe ne duka addu'ar da Musa yayi sai Allah ya ce kad uti ta sukula kai ya Musa na'am an baka abin da ka tambaya duka shikenan Allah ya kara tunatar da shi wala kad mananna alayka maratan ukhra ai mun taba ma wata baiwan mu idan auhayna ila ummika ma yuha lokacin da muka yi wahayi ga uwarka abin da yake lokacin da aka aihi Musa kun san cikin tabut aka sa shi aka nasa shi ruwa ya dai yana kuka da sauran su hal aka dauke shi gidan fir'auna hal aka nemo mai reno hal aka maido shi kuma shi kuma ta kama take renon shi ta renon shi ana biyan ta kudin reno kuma danta ne na'am farja'naka ila ummika kai taqarra aynaha wala tahzan
duk irin wannan baiwa ce wanda Allah subhanahu wataala ya mai. To anyar da shikenan. Yanzu an ba Musa mission. An ce maza-maza ya tafi Fir'auna. Gurin Fir'auna ya roki Ubangiji addu'o'in shi gaba ɗaya aka ce an amsa maka. To ina zai je? Yanzu gurin matar shi zai koma can da ya barta iya tana tsaye a kawo garwar shi ta ji ko ku fi son zauci. Ashe ita wannan Allah yake tsare da ita. Na'am. Eh mana Allah yake tsare da ita. Sai mi gaba. وَوَهَبْنَا لَهُ مِنْ رَحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ نَبِيًّا. نعم. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا. أَلَّا أَنْتَ وَهَبْنَا لَهُ مِنْ رَحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ نَبِيًّا. Haka ne? Mu kuma muka bashi kyauta, muka amshi addu'ar shi daga rahaman mu, muka sanya dan uwan shi Haruna ya zamanto nabiyan annabi ne. Kuma fa wadhkur fil kitabi Isma'il. Daga nan wannan dan labarin a cikin wannan sura kuma ya cire. Musa nan Musa bayanin shi guntu diyo a kawo a cikin surori. Yanzu wannan an gaya mu kadai abinda akai. Can an gaya mun bulaguran shi da shi da wa da Hidir nan kuma an gaya mun da ya fita da ya je Madina da auren da yayi da zawwa da Allah ya mai magana kuma aka aiko shi da addu'a da yayi Allah ya karba a lokacin kuma aka aiko shi gurin Fir'auna shikenan an rihi fa shikin shi ma za mu shiga wani guri kuma sai Allah ya ce wa dhkur ya Muhammad ka ba su labari fil kitabi a cikin alqur'ani ka ba su labarin Isma'il annabi Isma'il shi kuma annabi Isma'il sai Allah ya ce innahu kana sadiqal wa'd shi ya zamanto mai cika alƙawari ne wa kana rasulan nabiyya ya zamanto ma'aiki ne kuma annabi ne wanda Allah subhanahu wataala ma'aiki ne wanda Allah ya aiko sadiqal wa'd wannan mai cika alƙawari to malamai sun yi bayani da yawa akan cika alƙawari na Isma'il wasu sun ce yayi alƙawari ne da wani mugama a guri kaza da yazo iya tsumin shi bai zo ba sai da aka kwana sai washe gari iya ta tsumin mutumin bai zo ba sai da aka zo mutumin wata hanya ta kawo shi ya suka gaisa mi kake anan yace ba kai ba kace mugama anan ya mulka kaga bai cika alƙawari ne wasu kuma malamai sun yi bayani da dama akan cika alƙawarin almuhim dai akwai mas'ala anan ta fiqhu cewa shin cika alƙawari tilas ne ko ba tilas bane na'am tilas ne ko wani alƙawari ko wani in kai tilas ka cika ko ne akwai mas'ala ta fiqh anan ko wani alƙawari kai dole ka cika shi me yasa aka alƙawul rajihi ma akan annabi Isma'il ƙaulin wanda take tace wanda ta fi rinjaye na cika alƙawulin nashi duka wannan zancen ba shi bane ba dan mutane suna cewa in yi alƙawari kwana goma kwana kaza duka wannan alƙawalin na mutane an faɗe shi amma yanda Qur'ani ya fassara alƙawalin shine wancan lokacin da baban shi Ibrahim yace mai ya bunai ya dana inni arafi manam anni abahu yace ni na gani a barci ina yanka ka sai annabi Isma'il yace ya abatif almatu umar ya baban ka yi abinda aka umurce ka satajilni insha Allah min as-sabirin zaka same ni insha Allah daga cikin masu hakuri kaga yayi alƙawali zai samu a kare ya koyi ko to kuma ko yayi hakuri Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wanadainahu ya ibrahim kad saddaqta ar-ru'ya sai da suka sallama Isma'il ya cika alƙawali ya kwantar da shi ya juya huskar shi dan ma kai ya ji tausayi ya daga wuka zai yanka Allah ce falanadainahu na'am sai muka kira shi aka ce ya ibrahim saddaqta ar-ru'ya kaga anan ya cika alƙawali ko mas'alar cewa in an yi alƙawari tilas a cika ko ba a cika ba wasu malamai suka ce alƙawul awwal fa ta farko in an yi alƙawari dole a cika saboda mi annabawa da yawa masu cika alƙawari ne Allah ya yabe su kuma inda Allah ya ce wa Ibrahim alladhi waffa kuma innahu kana sadiqal wa'di kaga nan gurin wanda muke cikin ayi wannan wata jama'a suka ce a kawai ba wajibi bane ba menene hujjar ku idan mutum ya maka alƙawari zai baka wata dukiya misali sai ya mutu kamun ka amshi dukiya to dukiya akan ƙaulul fuqaha
ba a baka ita mai da ta zai ta zama ta gado eh mana kamar yanzu ba rahu in nace ka zo ka amshi mota ko ko in kace in zo in amshi mota ka mun sai ka bani kilan sai ka mutu to ba a bani mota ka ga nake nan cika alƙawari ba dole bane ba haka ba dole bane ba kenan bai zama wasiya ke eh bai zama wasiya ba wasiya bace ba kawai ka zo ka amsa wannan tsakanin na ne da yi kai kawai magana ta uku suka ce a ya dace da alƙawari in alƙawarin zai sa mutun cikin haraji to dole ka cika mai wane je kake yi kaza kai kaza nemi gida misali na haya ko na nawa na biya ma yaje da kel da kel ya samu gida aka samu dillali jika biya ya ji ya shiga ka zo ka ce kai bi ban da kudi to ka gani wannan bai ba ko kuma akai alƙawari za a je a yi saban Allah to ka gani in ka saba wannan bai zama to ba wani abu magana wanda take dai ta ƙarshe idan alƙawarin ya zama to ya dace da alƙawarin in alƙawari ne wanda zai sa haraj dole ka cika shi kun kuma alƙawari ne na saban Allah dole ka saba shi dole kai an gane an fahimta ko sai mi gaba wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbihi mardiya annabi isma'il kin wannan Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu ya zamanto yana umurta iyalin shi bis-salati da yin sallah waz-zakati da bada zakka wa kana 'inda rabbihi mardiya ya zamanto yardadde ne a gurin ubangijin shi subhanahu wa ta'ala Annabi Isma'il fa dan wa dan Annabi Ibrahim ko za ku ji kissar shi da tazo da kyau lokacin da ya zauna a can garin Makka wanda bai koma ba Annabi Ibrahim sai daga baya har ya girma ya koma har Allah ya umce su zo su gina Ka'aba ashe a daidai inda aka aje Hajar da dan nata daidai nan ne inda Ka'aba take ashe da aka sa mala'iku suka tona musu gurin foundation din aka guda musu gurin suka gina aka hudo Ka'aba tarihin tiyawa ne na Annabi Isma'il da shi da Annabi Ibrahim a takeice zan mu tashi kenan karin wanda ba fil kitabi Idrisa na'am aiwa tamam kamun mu Idrisa akwai wani bayani takeitacce wazin da ya huce namu na shekaran jiya ko shekaran jiya ce mun yi bayani akan al-ajwa wanda ake ce ma tamur madina dabinan madina wanda a yau a duniya babu dabinin da ya kai shi daraja to shine wani dan uwa yanzu gashi nan Abubakar Sani ya kawo dan jama'a su gani wannan shine al-ajwa tamur madina dama nace muku idan aka zuwa shi cikin dabinai da wahala zaka dauke shi saboda baki ne mai yaba rabin kilon shi kusan jika 15 yake kilo kusan jika 30 a yanzu haka sada gare babu dabinin da ya kai shi daraja a duniya shine wannan al-ajwa annabi yace in ka ci bakwai ko sihiri bai kama ka aran shine wannan gashi ya kawo ɗan uwa su gani to kaka ina yake ya baka ina babaya to raba ace za a yi koya ne za a yi a cikin shi gaba abin daga nan za mu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana yawa jama'a sun turo suna fara addu'a ya Allah muna roƙonka ka biya bukatun su na alheri akwai tambayoyi da aka aiko a takarda insha Allah gobe a amsa su in Allah ya yarda ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mun mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka babu ikon binta ko mun dacinta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka babu ikon guje mata ko mun dadinta ya Allah ka ji kan mu ka ji kan uwayen mu Allah ka sanya mu daga cikin ƴan tattunka daga shiga wuta a wannan dare na Ramadan ya rabbal alamin rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana inna سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين